Hello? Wallahi gobe ne, gobe birthday dina. Idan dai da gaske ku gayuna ne, ya kamata a ce fitan safe daban, fitan rana daban, fitan dare daban. Da safe ku dan bata na haka da shopping irin mu je ni dilemma. Da rana? Da rana ana iya mun ka gane a wani liyafa a sa kamar caterers kamar 5 su mun abinci na mutum 20. Ni ka san ni kaɗai na mutum 10 zan ci. Yau da daddare sai mu je M Square. Kamar tsinke 10 haka. Na tsire ba? Gaskiya ku ba gayuna ba ne. Shin tsakanin mawaƙan nan guda uku, Namenj, DJ AB, Soja Boy, wane ne ya fi kuɗi? Ku biyo mu domin jin wanda ya fi kuɗi a cikin wannan mawaƙan, amma kafin nan, barka da zuwa Hausa Trend TV. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku tabbata kun danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu. Taka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku. Bari mu fara da tarihin kowane daga cikinsu. Bari mu fara da tarihin Namenj. Shin wane ne Namenj? Sunan shi na gaskiya shine Ali Jubril Namenj. Mawaƙi ne da ya shahara a arewacin Najeriya da Afirka gaba ɗaya. An haife shi a Ibadan, inda ya primary da kuma secondary school a can. Ba shakka Namenj babban mawaƙi ne a cikin mawaƙan da aka fi sauraro a wannan zamani. Lokacin da Namenj ya gama college sai ya fara haɗa cover, wato na waƙan manyan mawaƙa. A wannan lokacin garin haɗa cover ne na waƙoƙi har Allah ya sa ya shahara. Saboda shaharan da ya yi a lokacin nan yasa ya samu damar shiga Empower Africa, wanda record label ne wanda ke cikin manyan kamfani na waƙa a Africa, wanda babban mawaƙi Mr. Easy ya kafa, wanda akwai manyan mawaƙa kamar su DJ AB, Joyboy, Faith da kuma sauransu. Jerin waƙoƙi, Namenj ya saki waƙoƙi kamar su Nobody, Rayuwata, Fatana da dai sauransu. Shin menene addinin Namenj? Namenj musulmi ne wanda aka haifa a jihar Ibadan, kuma ɗan asalin jihar Kano ne kuma Bahaushe. Wannan shine takaitaccen tarihin Ali Namenj. Mawaƙi na gaba DJ AB, Haruna Abdullahi, wanda aka fi sani da DJ AB. Mawaƙi ne kuma producer kuma marubucin waka. Kuma mawaƙi DJ AB yana ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa a arewacin Najeriya, tare da ɗimbin waƙoƙinsa da suka kai ga cigabansa a faɗin ƙasar nan tun 2015. Rayuwarsa: an haifi DJ AB kuma ya tashi a garin Kaduna a ranar 30 ga Disamba 1993. Ya halarci kwalejin gwamnatin tarayya FGC da ke Kaduna, kuma a halin yanzu yana karatun BSc a Jami'ar Ahmadu Bello Zaria. DJ AB an haife shi a cikin gidan shahararrun jama'a, kamar yadda 'yan uwansa sun yi suna sosai, kamar Fizi mawaƙi ne da kuma rapper, kuma babban daraktan bidiyo a arewacin Najeriya. G-Boy mawaƙi ne rapper, Jigsaw mawaƙi ne kuma rapper, Beskido rising rapper ne, Likita shi ma mawaƙi ne a arewa kuma jagora na Wines. DJ AB Baba ARC Abdullahi, wanda aka fi sani da Daddy, shine mai goyon bayan DJ AB. DJ AB yana murna yayin cikarsa shekara 30 cif a duniya. A cikin 2011, DJ AB ya fara aikinsa na kiɗa tare da ƙungiyar yaran Northside Wines, inda suka sayi kayan kiɗa kuma suka fara rekodin ɗin muryoyinsu. Bayan shekaru ya shirya waƙoƙi masu kyau kamar su Baba ne, 'Yar Boko, Babarsa, Soyayyarta, Soyayya da sauransu. Shahararrun waƙoƙin DJ AB: Gani, Yi Rawa, Kumatu, 'Yar Boko, Babarsa, Gaba ɗaya, Gangan, An zo wajen da dai sauransu. Nasarar DJ AB a sana'ar waka: ba za a iya takaita nasarorin DJ AB duk a nan ba, amma kun san ya ci nasara da yawa a cikin 2015. DJ AB ya hau dandamalin waka tare da manyan mawaka na Najeriya kamar su MI Abaga, Yemi Alade, Morel, Tubaba, Patoranking da dai sauransu a Kada Fest 2015. Ana iya ɗaukar wannan a matsayin babban nasara a cikin aikinsa na kiɗa.
Bayan 'yan watanni baya DJ AB ya samu sa hannun 'yan Power Africa karkashin ikon Mr. Easy. Wannan yasa ya zama dan arewa na farko da ya shiga 'yan Power, wanda galibi yake adana manyan mawaka kamar su Joyboy, DJ Neptune da sauransu. DJ AB ya saki aikinsa na EP kuma ya samu nasara da yawa, kamar yadda DJ AB shine mawakin arewa na farko da ya fara riga a wajen Audiomack a cikin kwanaki 27. DJ AB featured only Mr. Easy and DJ in the project, and ya samar da manyan lambobi a cikin tsarin digital. Wannan shine takaitaccen tarihin DJ AB. Soja Boy suna Usman Umar, wanda aka fi sani da Soja Boy, sannan jarumi kuma mawaki ne. Ya fara suna ne a TLC 90 Days Fiance da Lisa Hamme, wato tsohuwar budurwashi ta da. An haife shi a jihar Sokoto, Najeriya. Yana da mabiya sama da 300,000 a Instagram wanda aka yi verifying. A cewarsa ya ce, an haife ni a gidan Igwe a jihar Sokoto, a gidan Maigoro, inda na yi primary da kuma secondary kafin na je Nuhu Bamalli. Na karanta accounting, na yi diploma da HND a Nuhu Bamalli. Sannan na je Benin Republic na yi degree. Na tashi cikin talauci da wahalar rayuwa. Idan na samu har a caɓa na yi, idan na samu 100 zan ba mu mamana kamar 30 in kashe saura a harkar karatu. Ni na kai kaina makaranta domin koyon karatu, don kayan makaranta ma wani ne ɗinka min, kuma ya sayan min littattafai domin ya ga ina da ra'ayin yin boko. Sanda na fara samun kuɗi ban manta inda na fito ba, domin na gina domin in dinga tuna gwagwarmaya da muka sha a rayuwa, kuma na taimaka ma wasu wanda muka yi faɗi tashi da su sadda muka taso a rayuwa. A lokacin da tauraro na ya fara haskawa, na samu damar da manyan mawaka wanda ba kowa ya samu damar ba. Manyan mawaka kamar su Wizkid, Burna Boy, Tiwa Savage da Davido suna kira na shows. Na zama babban celebrity a America. Wannan babbar nasara ce a rayuwata. Aka tambaye shi yaushe ka fara waka, yace na fara ra'ayin waka tun ina yaro, lokacin da nake kallon Indian films, inda na gama kallo zan ɗauka waka akan fim ɗin in karanta daga farko har ƙarshe duk da ban san ma'anarsa ba. Aka tambaye shi, ka lissafo mafiya ba kamar lissafo uba ba. Mama na ita ce babbar mai bani goyon baya, shi yasa na gina mata gida na kai ta haji. Yace babana, shin a cikin mawakan nan guda uku, Ali Namenj, Soja Boy da kuma DJ AB, wane ne ya fi kuɗi? Bari mu fara da wanda ya zo na uku. Wanda ya zo na uku shine Ali Namenj, wanda ke da kuɗi dalar Amurka kimanin 30,000, wanda yana cikin top 5 a cikin manyan mawaka a record label ɗin shi Power Africa, kuma yana cikin mawakan da suka fi kowa streams, yana cikin top 5 wanda suka fi kowa streams a record label ɗin shi Power Africa. Wanda ya zo na biyu shine DJ Abba, wanda duk da kowa ya san cewa ya fito daga gidan kuɗi, amma ba za mu yi amfani da kuɗin mahaifinsa ba. Kuɗin mahaifinsa nasa ne da kuma na 'yan uwan shi. Za mu yi la'akari da kuɗin da ya samu a waka. DJ Abba shine ya zo na biyu, wanda yake da kuɗi dalar Amurka 80,000, wanda mawaƙi ne wanda ya daɗe yana gwagwarmaya, kuma duk arewa hip hop rappers ba wanda yake zuwa show kamar shi duk arewacin Najeriya. Wanda ya zo na ɗaya shine Soja Boy, wanda ke da kimanin kuɗi dalar Amurka 150,000, wanda babban celebrity ne, wanda ya yi show da mutane da dama, manyan artists a Najeriya da ƙasan waje. Allah ya sa mu dace. Jama'a a tabbata mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Hausa Trend TV za ku ce.